rayuwa yanayin rayuwa zama al'arama ina ba ka dane na ganka gabaki ɗaya da a burgici haka ana ta aika addu'a ne wallahi muna ta aika addu'a ku gaba da addu'a rama domin garin ke da addu'a ku kuka sa mu ka hargitsa mu ku kuma kuka dagula mana lissafi arama Allah hudda mu amma abin da nake so ni ka ganar da ni ban gane abin da kake nufi ba kana ta min karatun ne a rufe yawa ma dalla kamar dalla ka san ni har gobe dan Allah a zuciya yake kaunar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuma muna bin shawarar manya arama ku kuka hau mambari lalle kuka dage kuka ce ayi musulun a waya Allah an ba ku ne kun karba a ba ku karba ba Allahu a'lamu ku kuka san kuma mai ku kuka san wata kullalle arama idan Allah da annabi da haka mun ji kun yi hiru saboda tsabar ko munafurci ne ko kuma akwai abin da kuke hiri a dan ku Allah sai bar wasani to arama tunda har kuda gaya manya su ji arama tunda har kuka an gaza mu muka bi maganar ku to lalle ku koma ku yi tare ba wuyin ku gaya manyan nan ku gaya musu lalle wannan hidima da suka sawo kansu tsakanin Nijar da Najeriya to abu ne an shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a arama na farko harkar cinikayya a Najeriya billahi lazi Nijar tana kaunar Najeriya tana kaunar Najeriya ko ina suna karuwa da juna arama kwarai da gaske to arama an wannan fada fai barke ka tabbatar fa ba da Najeriya ake fada ba da arewa ake fada arama kwarai da gaske wallahi duk wasu tumakan da ka sani ka tara da hannu da kuɗaɗen da ka ba ɗaya sun narke wallahi ya san yadda kuka ebo ta arama kuka samu an Allah ya da arama kai hakuri akan ku za ta ƙare dan ka arama dan Allah dan annabi ka je ka gaya baban namu dan Allah dan annabi lalle a tsaye da wannan lamari dan wallahi arama shawara sai sadidan ka dan wannan yaki ya barke arama billahi la ilaha illa hu in suka bullo nukiliya Qur'ani sai dai ka ji a birnin Kebbi da Rabu arama an nukiliya ta zo birnin Kebbi ba daga dai ta dallako Sokoto daga nan Kaduna daga nan ta tarewa wallahi tallahi rigima ta yawa to da a ce ma za ta fara da ra'ayi Enugu ta da ra'ayi Lagos ta yi Abuja sai mu san lalle an fara yakin da lalle za a zauna a yi sulhu to amma rama wannan wata dabara ce ta a kare arewa to dan Allah da annabi ayi hakuri a gaya manyan sai ya hakuri ku da kuka sanar da mu muka yi musulun arama ubangiji Allah ya sa alheri ya zama mana alkhairi dan mu ba za mu muku mugun baki ba amma arama ku koma mun bari ku sanar da su inda kuma ba munafikai bane arama ai dole ne wallahi dole ne dole ina barka lafiya kana ce da reni to fa yaro muna mai kallon dan iska yaro da yafi manya hankali haka muka fito muka nuna al'umma ayi musulun yanzu kaga wannan fada idan ya tashi ya barke ba zai faru ta Enugu ba zai faru ta Lagos ba direct in ya tashi ta yankin arewa zai faru aka tashi Kebbi sai Sokoto Zamfara Katsina kaga sai Kano gaskiya ba za mu yarda da wannan tsarin ba Allah yau dole mu sanarwa da mutane a tashi a miƙe kuma su ma dole mu aika musu sako wallahi ba mu yarda ba kuma ba ma goyon baya duk uban da ya ce kuma zai za mu tarwatsa mutum da alƙunutu wallahi Allah ba wanda za mu ɗaga a ƙafa 'yan iska marasa mutunci